Assalamu alaikum. Kamar yadda kuke gani a wannan mutanen da suke zaune a Gaza ne, Palestine. So wanda daga cikinsu ne bayan harin da Isra'ila ta kai Yahuda kenan ya jikkata, bayan jikkatarsa yana ranga-ranga. So babu arzikin ma inda za a ɗauke shi a kai shi ko a mota ne ko a yane. So gashi nan sai ake aka ɗora shi, ana tura shi har izuwa a kai shi. So kamar yadda kake gani a bayan ma wannan rahoton daga baya an tabbatar da cewa ya rasa rayuwarsa. Allah ya ji kanshi, su kuma mutanen Gaza Allah ya kawo musu sauƙin wannan abin da yake faruwa. Ya Ubangiji, mu ma Allah ka zauna mana da ƙasar mu lafiya. Ga mai neman cikakken bidiyon, ina da cikakken bidiyon, zan aji ku dana link ɗin da yake bayo, za ku iya zuwa domin kalli cikakken bidiyon na wannan abu da yake faruwa. Hakika irin wannan abubuwan ba daɗi, sai dai mu taya su da addu'a Allah ya kawo musu ƙarshen wannan lamarin nasu. Amma hakikanin gaskiya abubuwan da suke faruwa a Gaza babu kyau. Bari in saka muku cikakken bidiyon ku kalle shi, ku ɗan kalla. Gashi nan ko da ita ma gashi nan kuna kalla. So sauran bidiyoyin da sauransu sai dai ku danna link ɗin da yake bayo, za ka iya zuwa ka kalla. Ya danganta dai a inda ka so shi, ko kuma kasan comment. TikTok ne dai gaskiya babu a kasan comment, dole sai dai ka shiga bayo shi ne barka a bidiyon. Kar a manta a follow, a liking, a comment akan abin da ba a gane ba. Thank you.